Menene sunanka? Sunana Abba Abdullahi. Kana zama a ina? A Lere. Me ya faru tsakaninka da Shafi'u mai drinks na Samunaka? Tsakanina da Shafi'u darakta, na kira shi ne na ce ya bani kuɗi. Ya ce shi zai ban naira 100,000. Na ce ya kawo min sigari. A sigawa ina ka ce ya kawo maka kuɗi? Akwata. Idan bai kawo maka ba me zai sami? Da nawa kuka ce a baka? Da na ce ban 300 ne. Shi ne ya ce ba shi da kuɗi, yana da 100. Na ce ya kawo min kwata. In bai kawo ba kuma zan zo zan kama shi. Sai mene? Sai mene? Tsakanina da Shafi'u sai kuma na ce ya gode Allah yanayin yadda yake, yanayin albarkan iyaye da uwa da take samu shi ne kawai yake tasiri a kanmu. Kuma na ce addu'a mu ma Allah ya sa wannan ya zama shi ne na ƙarshe. Ya ce shi kenan zai kawo. Ka ce za ka tura su su je su karɓo kuɗi a sigawa kwata? Na ce zan tura yaro ya je karɓi kuɗi a sigawa. Su nawa? A yaro kawai na ce mai. To bayan Shafi'u kuma sai waye kai kira shi? Sai na kira Alhaji Idris Lere. Na ce mai shi ma ban 300. Ya ce 50,000 ne yake da shi, amma yana jiran kuɗi zai ƙaru. Idan bai baka ba za ka masa mene? Shi ma na ce zan je zan kama shi. Ka kama shi ka yi mishi mene? Zan kama shi a matsayin kidnapping. Sai kuma wane? Sai Honorable Lawan. Lawan wane? Kwaro. Mazaunin ina? Samunaka. Me ka ce mishi? Na ce mai shi ma ya ban kuɗi ne naira miliyan 2 ba ka bai ci zaɓe ba. Bayan idan ba zai ci zaɓe ba me zai faru? Zan kama shi. Ka masa mene? Kidnapping. Sai kuma wane? Gatari. Waye Gatari? Honorable Bashir Gatari. Don majalisa? Don majalisar Lere ta Yamma. Me ka ce mishi? Shi ma na ce mai ya bani kuɗi. Nawa? Miliyan 2. Idan bai baka ba? Shi ma zan kama shi ba zai ci zaɓe ba. Za ka kama shi ka yi masa mene? Kidnapping.